da kamu kwarai na cuya, amma tun da ina da ke rike ni cikin zuciya. Ashe sanki da gaske ne da yi wa jiki tambari, idan ba ki a duniya Salima ina zane. Ashe sanki da gaske ne idan ba ki a duniya. Beauty Sound Record. Ni bako ne a sanki sai kin min uziri, a ranar farko ta sanki kaina ya ɗau jiri. Ina ta faɗin wai a so ni ma na shiga ayari, idan zan mutu kan Salima tabbas to na saya. Ashe so na jarrabe ina a cikin yanayi, ya zarge jikina da zuciya sana a laulayi. Salima ki karbe ni in ki karbe ina zanayi, to dan Allah Salima kar ki goge na a zuciya. Da farko dai kinki ne yake jamun hankali, nisan ki nake yi Salima za na zama adali. Idan ga ke ba ni ba zuwa filin dandali, ki bi ra'ayi ki kar ki ɗau maganar makiya. Da sunan ki ayo kira da in na ji zan waiwaya, duk inda na je ke nake kira ya ki aminiya. Da kyawun tafiya kamata ke da ta wahainiya, a ki fakin kai ayo kiran ki da zinariya. Ki karɓe ni Salima sanki ya gama kaman jiki, idan har da rabo gare ni za ki zamo mallaki. Irin ki akwai wahalar gani jigon arziki, wuri na kyawun ki ya wuce kin yar Indiya. Idan a gari ba Salima waya ma zan shiga, a kunyar yar nan ba ta kallo na ga daga. Sarauta ke ce tambarin ki a yau zan buga, da kyawun siffa kin haɗe gane idaniya. Kuma me za a yi faɗi a kaina ai ta faɗa, domin manja ne da jafari sai dai man gyaɗa. Ni ƙaunar ki nake kamata ke da ta uwa da da, abin dai da wuya a ce ice ba shi da tushiya. Shi tamkar zaƙin rake, amma dai zaƙin sana ji ne sanda nake da ke. Ko duk duniya za a ban ina in zaba nike, a bar ta kawai sanki ya isan kar da ki tambaya. Duk mai so ya san da so yana da bala'in dashi, a yau na ki ya farware ina neman tallafi. Salima ki kwantar da hankali ba wani korafi, idan za a da san a ce ina tauke zangaya. A ƙarshen sako gare ki kar da ki watsar da shi, sannan kar da ki bar haƙori na kurya da cin kashi. Bukatar mai yin kira a waigo a kula da shi, kamar yan inuwa a yanda ya ce gun Aisha.